Rana ita ce na gama tare. Wuraren karkiyar da masoyin gidan akwai kura. Ɗauki hankalin ki sai ta. Wannan ba ɗan ladidi ba ne ba kuwa? Ne to ya same shi da Allah mu tashi mu je mu je gaskiya. Ni ba zan je ba, ni da ban yi mai. Tashi da Allah mana mu je. Amma zan bai mari uku nan. Mari da ni ma ya kamata. Karkiyar da masoyin gidan akwai kura. Gaskiya yau in dai baka bani na faɗa ba ni gaskiya in dai ni yana ubdala duko ita ce farin cikin rayuwata ita ce farin cikin zuciyata yanzu ba wannan ba a Ba ka gura ba. da ni da ko kyale da an Je ka fa. kuma sai irin ku bar da fa zai rena hankali ba balli ma ku bar da fa da ba ladin don mu zai nuna soyayya sharukan haka ya ga mu da bari What? Baya ka faɗa da ka mutu. Ranar nan da ladin gwada ce kana son agwagwata a waje na. Kawai ka kama ina kallo ka yanka. Very fair.